Gidan Giris. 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 Gidan Assalamu alaikum. Ha? Subhanallah. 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 Ha? Lafiya? Lafiya? Wasan ce lafiya? Ya bude? Subhanallah. Ba kuwa na gidan ne? Tashi mu je asibiti. Tashi. Uta ka miƙe mu je asibiti. Uta mu je asibiti. La ilaha illallah. Wa alaikum salam. Munafuka alhun kuma mara imani. Malamai suna ta faɗa suna ta bayani aljannar mace da ƙarƙashin gabarta amma dai kisa ki take. Ta Allah ba taki ba. So ce ki kashe min dan uwa to ta Allah ba taki ba. Ina ga miki. Kin je ki dauko abinci nake nan kin tsira jini nan ki kawo su abinci. To wannan abincin ya isa mai jin darasa ne? To wallahi ki gare ta yanki. Allah bari ma zai dawo Allah ba su kaji Allah sauke ina zuwa bari zai dawo ina nake Sani kun halaka ne gobe ka zuwa Assalamu alaikum ke audan saken da ne ban zo asibitin ba shine kika wani samun dama ke wani tattaka cike masa wani abu kar wallahi san daga ki buga ki da kasa ba ki labari na ba ke kin yi saki daga ta tsamin miji haka dan zuwa asibitin da ban ba shine kika samu dama munafikai ba aiki ne zo Assalamu alaikum to shikenan ta hana ki ko ta hana ni shi ke burin ke mutu ko likitan ma tana aiki ma kizo ki hana ta can kin da jini nan za a mai jinin kizo ki hana ko na zan yi maganin ki Allah duk rashin kunyan ki duk rashin imanin ki Allah ne ka kanki ne ke idan ki tambaya lokacin da muna kasar gada a Lagos tsara nake yawo kasar gada saboda abin da rashin kunya ce sai sai iskanci wake to amma me yasa kike taba shi kin ga ke in ta kama ki masa tsirara ki masa aiki samu lafiya sai da ki mutu kin san da haka kika zuba jini in ya kama ki masa tsirara dan ya samu lafiya ki masa ai lalura ce ina zuwa fita wallahi ba za ki taba shi ba za a tuba shi sai dai in ba za a tuba shi ba ya'yan ma daidai nake da shi bar ganin nayi sanyi wallahi ba za ki taba shi ni mun jira mu da yin ma da haka ne da shi to bari ya rubuta maka magunguna
sai a yi kokari gaskiya a sai magunguna suna da matakar amfani. Insha Allah. Zo kuwa. Amma idan bai ka yana da aure ne? Yana da aure. Yana da aure. Allah ya haɗa shi da alƙalai. Allah ya haɗa shi da alƙalai. Ya ji ya aure wata mata da littafin shi take. Kwatin da mutunci. Duk ta raba shi dangi gaba ɗaya kana da shi. Jira nake ta dawo nan mu ita ta ƙare da ita. Idan haka ake? Yadda duka san fanka haka take gudun iskanci. To ni na fi da iskanci. Haka kawai sai tsukewa yake yi don kusa sai haɓaka take yi. Har tara nama shi ko ya kashi. Ni na da ita. Wai na magunguna ya yi kokari da Allah sai saboda suna da matakar amfani a jikin shi. Insha Allah yanzu ma kuwa. Yanzu nan ma. Likita. Sannan ku da shigowa likita. Sannan ku fa. Yawwa. A jiki to gashi nan dai. Likita ya jikin nashi. Jiki da sauki. Likita ne fa hankali na ya tashi wallahi. A'a karka ji damuwa zai. Jini fa na same shi a cikin jini zai sa an yanka rago. Zai samu sauki yana duba shi na mai magani. Zai samu Allah ya sa. Allah ya sa. Allah ya sa. Allah ya sa. Wallahi likita hankali na ne ya tashi. Zai samu Na tausaya wa bayan Allah. ai ya ji jiki. A ya ji ya zo da yi bawa Allah nan. To likita. Wai jaba. Assalamu. Shigo. Gashi. To sakamakon gwajin da aka yi maka yana kana kamu da cutar HIV. Inna lillahi wa inna ilaihi. Shahibi. HIV. Inna lillahi wa inna ilaihi. An yabu likita jin gwada kuwa. Aiki na kai. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kaga saya ga katin ka saya ga kati. Yau an gani mu ba zan je wani asibiti. Lalle mata dan dau ta cuce ni inda haka ne gaskiya ta cuce ni inda gwajin na haka ne. To. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya jikin nan? Da sauki sosai. Ciwon kanka dai na. Akwai karanta. Baba barka ci. Allah ya kasa sauki ne. Amma magungunan da kana sha ko? Ina sha. A abincin za ka ci? Bari ba ka. Bari ba ka abincin. Bari ba ka. Uban waye ba ki dama? Uban waye ba ki dama ki shigo har nan ki ba ta abinci? Uban waye ba ki dama shine aikin ki dama a cikin asibitin. Baciya kike ya kike an Kar ka gaya min banzan magana. Kar ka gaya min banzan magana. Uban waye ba ta daman har ta shigo cikin asibitin nan har ta dauki abinci ta baka. Dama ba ku bugu ba? Dama to ba zaman asibitin kake ba kenan dama ba to zaman asibitin nan ta kare wallahi sai an sallame ka a yau din nan zaka bar asibitin nan zaman nan ta kare sai an sallame ka Baciya ki ringa abin nan a hankali na fa kan aikin mu muke ne fa. fita ka bani guri fita ka bani guri fita ka bani guri au baka bugu ba raunin jikin ka bai isa ba a asibitin ba to ba za ka ci abincin ba wallahi in dai ni na dafa ta da kuɗi na ba za ka ci shi ba za ka ci shi ba sai ka zo ta yi jinya ka kuma wallahi sai ka bar asibitin nan a yau din nan za ka bar asibitin nan wallahi ba za ka ci shi ba Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Barka dai. Masha Allah. Tsaya tukunna. Na ji daɗin abin da ya faru. Wata kan kai wannan mutumin haka kake dama ban sani ba? Ai na ji daɗin abin da ya faru. Dama ka mutu.
da ma ka mutu gaba daya. Ban Allah lafiya mutum yana cikin hali. Baka san wannan mutumin ba ko? Dan wana ne. Baka san wannan mutumin ba ko? Kan ina ne karewa sani. Baka san shi ba kai ka shiru. Ka san shi a matsayin kanin ka shiga zuciyar shi ka gani? To ne faru. Wannan mutumin mace amana ne. Amma kan me Baka san me yayi ba ka kawo shi asibitin nan har ya ci ciwon nan? Matarsa ta ji masa ciwo. La ilaha ba matarsa bace ta ji mai ciwo. Cin amana ta yi je ibana nan nayi tafiya. Ya ce amana ga tana a gunguma. Ƙarya ne? Cin amana ta yi je wannan bawan Allah da kake gani yana kiru-kiru da ido sai ka ce mutaccen kifi. Ko cin amana kamar ya wani iri? Aha! Baka sani ba kai baka faɗa mai abin da ba ba na nan a cikin gida na yi tafiya ka je ka tsula tsiyar da abin da ka je ka tsula Allah ya tona ma asiri. To ni wani bakai da kudundune. Cin amana ai kala-kala ne. Ka daure mai gindi yanzu kenan a matsayin shi na dan uwanka ko kai buɗe baki kai magana ba ka dinga tsoro ido kamar mutaccen kifi ba. Kai za ka yi magana kai ne maka. Maci amana ne na gaya ma Kai da mace amana kai ga abin da muka yi. shigan mai na kai kenan. Kai tun da aka ce ma na yi tafiya na bar gidana da matata ga mutane da komai wannan ya zo ya ci amana ta bana nan sai na ma fashin baki kenan. Kana nufin iyalin ka ya yi. Sai yanzu ka gane me nake nufi kenan. Wannan mutumin maci amana ne wanda ka mutu ma mu huta. Irin ku ba su da amfani a duniya. To haka aka yi. Haka aka yi. To Kana kallon wannan bawan Allah. to haka aka yi. Haka aka yi. Allah mai iko. To Haka aka yi. to Kana kallon wallahi sai in bige shi. Sai in ƙara narkar da shi. to bayro Allah. To sai ayi hakuri. Wallahi Sai kana kallon wannan matar ba da aiki ita ma ko babban ta ba ita ma ai. abun a bata. Ai babban ta ba na gaya ma. Babban ta ma. Wannan matar da kake gani. To ita ma hayan ya mata ita ma. Ai ko ta bari zan yada gaba ɗaya su biyun lungume su. Ita ma hayan ya mata yi. Baka kawai ka shiru mana kaka shiga abin da ba Ga wanda ya maka laifi ai. kawai ka kyale ni Ita su wannan abu a wata hakuri. wayannan bom ne da kake ganin su ka kyale ni kawai abin da daga dama Sai ayi wala hakuri, sai ayi ka hakuri. kyale ni kawai Eh. kai kuma da kake ji kake gani wallahi ba zan bakka ba ka gama jinyar nan wallahi sai mun yi shari'a wallahi sai mun yi shari'a To ai kuma na gaya ma wannan kaɗan ka gani fa to ka daina zanzaro min ido kamar mutaccen kifi ina gaya ma kana jinya ko sai sai To. to sai dai to. ka daina zanzaro min ido ka daina zaro min Ba dai ido abin da za a ci. ka ci amana ka ji daɗi Allah ya tona ma asiri Wannan- gani na dawo Wannan layi babban layi ne. gani na dawo kana tunanin ba zan dawo ko Wannan layi- gani na dawo Allah ya tona ma asiri Ina da wani ne kama ruwa. ɗan iskan banza Wani ne kama ruwa dan yana. Wani ne kama ruwa na zuwa. Wani ne kama ruwa. ka dole ka kama ruwa da kyau kama ruwa ka gama na gaya ma ka gama wannan jinyar ka gama jinyar mace amanan banza dofi da kai kamar kai wallahi inda junan ka kwartanci ne da neman matan wasu baka ga komai ba balla ka kuma yanzu na fara ko gobe na ganka da aikin wata sai ni maka illa ban yi nadama ba ko kaɗan wallahi ban yi nadama ba da suna da kaga ina yi saboda ina ganin yayin gani za mu koma gida mu jin daura daga inda ka tsaya da abin da nake nadama ba ta zo mu ba ko kaɗan ban risuna ba wallahi tallahi ban risuna ba kuma in dai junan ka neman matan wasu ne baka ga komai ba ban risuna ba kuma ina nan za mu koma gida mu je mu daura daga inda muka tsaya. Rayuwa dan adam mutum mugun ice dan adam abin tsoro ne. Hajja to dan Allah dan annabi ayi hakuri. Kin san ita zuciya ba ta da kashi kuma kin san duk mutumin da yake da dan uwa wallahi ni ga nake kamar musguna su masa ciki a shelafinsa ne dan Allah ki yi hakuri. Duk haƙurin da nake da lawan Ai, na gani. in nema kuɗi in ka lawan ya cinye lawan ne ba wata budurwa a garin nan wanda lawan baya bi duk ina haƙuri baka gani ba yanzu da aka zo aka yi a gaban ka gani Na gani wallahi dan Allah ki yi hakuri. To yanzu mun da lawan ma misali fi sabilillah mutumin da yake da ke me zai bi a can. Wannan matan wannan mutumin ita ga ta a bushe ba nama ke fi da Allah ki yi hakuri da Allah. Da Allah ki yi hakuri. Wallahi jaraba ce. An zaki san masifa ce. Allah da rabta shi da shi ba da duk mutumin da yake da ke a matsayin mata ya je yana bibiyan matan wannan ustadin shi a bushe ita a bushe idan Allah ki hakuri kin ji ki hakuri a cigaba da hakuri a cigaba da hakuri in lafiya ta maka yawa ba gare an aure ba to ayi hakuri to da abun nan saki wurin ai na san akwai sa kake shi ya yi hakuri in shi ai hakuri ai wallahi ko cikin zan koma ba wallahi ai hakuri kin ji Allah tsare a cigaba da hakuri dai a ci gaba da haƙuri to za su jin Allah yadda a ci gaba da haƙuri yawwa ka gani matar da ta zo tana mana hauka
Nan daki ko? Na kan yi raina ya ɓaci da wannan kawai na ga kin kyale ta ne muna kan aikin mu. Ai halinka ne, ta saba. Ai ni na ganin kawai sallama su za. Tunda jiki na shi da sauki, kawai za a kai shi gida in so ni zan je gida in ci gaba da rubuta saboda haka ba zai fita hayaniya kuma yana da patient. Gaskiya bai kamata ki je ba. Ina tunanin da iya samun matsala amma matan nan kin ganta da faɗa. Tana da damuwa. Kar ka ji damuwa zan je. To shikenan Allah sa da ce. Amin. Bari in je ni. Okay, to shi ke ne. Ne ma yanzu ku tabbata takardar sallama zan sallama su. Okay, thank you. Yau hai ba wasa. Na gode. Ai soyayya da lawan kamar nayi ne. Na ruwa na da bala'in mata. Irin wannan duka haka kamar za ta kashe shi. Ai ba san shi take ba. Na tana san shi ai ba za ta mai irin wannan duka ba. Auren shi kamar nayi ne ba. Matsala ta da bala'in ta. Mu zuba ni da ita. Assalamu alaikum. Hajiya Dija nawa? Ya jiki? Sauki. To Allah ya ƙara sauki. Allah ya bada lafiya. Allah ya yi. Allah ya kiyaye na gaba. Sannu. Sannu ku. Ah, Hajiya. Hajiya Dija in ba damuwa za mu iya magana da Allah. Munafurcin naki ne sai da kika biyo ni har asibiti? A'a, wai daga da na zo na duba shi da kuma akwai ɗan abun faɗa. Shi ne na ce don Allah mu ɗan je waje sai mu ɗan yi magana ko ta minti biyu ce. Waje. To Allah isa waje. Karo mu je. Nake so in gaya miki ƙarya ta ƙare ustaz ya saki matarsa wallahi yasa na ce da zafinta ba za a banna a baya ba dole ne na zo na gaya miki wallahi Ustaz ya saki matarsa ai ba shiri na taso aiki nake yi na ce ina wallahi dole ne na zo na shaƙa miki dole ne in zo in siya miki da wannan to ai bari ki ji in baki labari ya zo nan in kin ga yanda ya wanke lawa tas ya wanke lawa abin ko ban ce masa ƙala ba to dama mana ban ce masa munafukai ne ai tas ya zo ya wanke lawa dama mana munafurci ne ai to shi yasa ina ga kafin ya zo nan gurin ne ya sake ta a tsakar gida ya mata yace kuma ta fita ya rarake ta ina ga miki ko rakkare kayan ta ma watso mata su yayi shi yasa ba shiri nace dole ne fa wallahi tallahi in zo in sanar miki saboda kan ma ki zo ki ji a makota shi yasa na yo gudu sauri da kafa ta ma na zo wannan labarin ko sai na dawo gida wannan to bye Allah ya sauke kama Allah ya kare na gaba in iska marasa mutum Gaya ban ganga baitin da karfi Me gonar oba dan zantuka na sun zarce na zibi Ismaila me kwana aiki kawo ubana ya zarce wa sufi Me gonar oba duk hasadar kaka bar me nasibi Ismaila me kwana aiki Assalamu alaikum wa rahmatullah nesa ta zo kusa al'ummar Kano ta Kudu za mu kawo muku shahararren sabon ayyukanmu da za mu fara dorawa a wannan lokaci ma'ana mai taken ayyukan kawo Ismaila Waraka kawo Ismaila namu kawo bangon gabas a Kano ta Kudu dubin ayyuka kayi kawo ne sannata mai adalci muna ƙara gode ma ka ja nahiya kawo Allah ya saka ma Ismaila mai taimakon bayi haka kuma sanata kawu Sumaila shi ya kawo hanyar Etu Maiduguri. Daga cikin ayyukansa ya raba ma limamai mashina guda 500 daga cikin waɗanda suka raba wutar. Shi ne wanda ya kawo motion a majalisa ya bar raba tsakanin rigimar Nijar da Najeriya. kowane lokaci a bibiyonmu za mu kawo muku ayyukan sanato kawu Sumaila Kano ta Kudu ta